336 wanda ya yi daidai da goma ko yau goma ne ko 18 da yau goma ga watan 12 miladiya 2014 cikin darasinmu na wannan littafi mai girma kitabu tauhid na babban malamin nan siyadatu doktor sheikh salih bin abdullah ibn al-fawzan Allah ya ji kanshi muna cikin bayani game da abin da ake ce ma shirka mun ji nau'in farko na shirka kan shirka ya kasu kashi biyu akwai shirka mai girma wannan shirkan na fitar da mutum daga cikin addini ma'abucin wannan shirka kuma idan ya mutu bai tuba zai dawama a cikin wuta sai kashi na biyu na shirka shine malamai ce wannan uthani nau'i na biyu na shirka kala biyu na shirka kala na biyu shirkun asgharun karamin shirka la ya kharuju min al-milla shi bai fitar da mutum daga cikin addini amma sunansa shirka amma baya fitar da mutum daga cikin addini lakinnahu yanqusu at-tauhid sai dai mutumin da yake aikatawa tauhidinsa na raguwa a sai kenan wannan karamin shirkan shi bai da wani abinci sai tauhidi yake ci komin girman tauhidinka idan kana yi to shi wannan karamin tauhidin shi wannan karamin shirkan abincinsa tauhidinka ne zai dinga cinsa yana ci yau da gobe tauhidi na ne zai dinga raguwa matukar ana yagansa ana cinsa yadda ka san dai mutum yana jin yunwa ne yunwan bata zamanto ta kai matuka ba amma yana bukatan abinci sai ya taba kaɗan ya bari gobe ya taba kaɗan an jima ya taba kaɗan a kwan a tashi ko sai ka samu cikin ƙwayan abincin nan babu abinci ba haka bane ba to haka shi ma ainihin wato shirka ƙarami yake yakan rage tauhidi saboda zai dinga cin tauhidin ka kaɗan to in kuwa har yana cin tauhidi kaɗan za a waye gari a samu babu shi ko babu za a samu babu tauhidin to ranar da ka samu babu tauhidi ne yake zaune a wajen kenan shirka shi yasa malami ya ce wa huwa wasilatun ila shirkil akbar shine hanyar da mutane suke bi idan sun bi shi za su zai kai su can babban hanya na shirka kenan akwai a tashi shirka karamin din zai cinye tauhidi sai a wayi gari a zuciya babu tauhidi in zuciya ko babu tauhidi ba abin da yake cikinta sai shirka ina fata mun lura shi karamin shirka din ma wanda baya fitar da mutum daga cikin addini shi a kashin kansa malam yake huwa qismani ya kasu kashi biyu al-qism al-awwal kashi na farko na shirkan shirkun zahirun akwai bayyanannen shirka ana iya ganin sa kenan tunda an ce akwai shirkun zahirun kenan akwai na biyu shine shirkun khafiyun akwai wanda yake buya ba a ganin sa akwai bayyananne wanda ake ganinsa akwai wanda ya zamanto ko ɓoyayye shirkun zahirun alal lisani a harce yakan bayyana wal jawarih a gaɓuɓɓa yakan bayyana shine ainihin wato bayyanannen shirka ƙarami ne amma a harce ƙarami ne amma a gaba ake yin sa wa huwa alfazun shine furta wasu lafuzza a furta wasu lafuzza wa af'alun ko a aikata wasu ayyuka fal'alfaz lafazi wanda yake gwada mutum ya yi ƙanƙanin shirka kalhalfi bi gairillah kamar mutum ya yi rantsuwa ba da Allah ba ya wani kaje kuwa na je haba aradu waye aradu ɗin ya wani kaje kuwa na je ne haba kwaran kwatsa ya wani kaje na je ka rantse da wani da ba Allah ba na rantse da annabi ana rantsuwa da annabi ne
na rantse da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana rantsuwa da shi ne ba a rantsuwa da shi yin hakan karamin shirka ne dan kankanin shirka ne ba a rantsuwa da halitta sai dai a yi rantsuwa da ubangijin halitta habawa ne ce na rantse da Kaaba ana rantsuwa da Kaaba ne sai dai da ubangijin Kaaba قال صلى الله عليه وسلم من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي من حلف بغير الله duk wanda ya rantse ba da Allah ba ya rantsuwa da kwaran kwatsa ko tarnatsa ko aradu ko da kabarin manzon Allah ko da Kaaba ko da rawanin sarkin garinsu ko da shehunsa ko da waliyinsa ko da kowane ne ya rantse in ba da Allah bane faqad kafara au ashraka wannan mutum ya kafirce ko kuma ya yi shirka ma a wani ruwaya ko kuma shakka rawi din yana shakka shin annabi ya ce kafara ne ko kuma a sharaka to wanne ne mai sauki kafirci ne mai sauki ko kuma shirka ne mai sauki duk babu sauki ko saboda haka ka aikata ɗayan biyu daga cikin lafuzan da aka yi wannan hadisi yana cikin sunan Tirmidhi kuma hadisi ne hasan duk wanda ya rantse ba da Allah ba to haƙiƙa ya kafirce ko ya shirka amma wani irin shirki ƙarami ko babba shi kenan sai ya ce masa mushriki za ka ce masa mushriki ba ya zo dai da ɗan ƙanƙanin shirka wa ƙaunu kuma daga cikin faɗin abu a harshe har yanzu kamar mutum ya ce masha Allahu wa shi'ita Allah ne ya so kaso an gane bayanin ai wani abu ka samu daga wajen wani sawa ko aiki ne ko wata tufafi ne ko wani alfarma ko menene kake bukata ko baka bukata sai ya zamanto wani yayi ma hanya da ya ma hanya kai saboda kar ka jingina abin kai tsaye zuwa gare shi sai ka ce ai da Allah ya bani ne ka bani mun gane wannan kalmar da Allah ya bani da Allah ya zo kaso sai na samu wannan shirka ne wannan kalmar masha Allahu wa a zo da wawu ka yi tarayya kenan da Allah da wannan mutumin mashi'arsu ya zo guda kenan wannan karamin shirka ne Allah ya bani ka bani Allah ne ya so kaso Allah ne ya azurta ni ka azurta ni قال صلى الله عليه وسلم من ذن الله يتي لما قال له رجل yayin da wani mutum ne ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah wa shi'ita Allah ne ya so kaso yiwa ko kyauta aka bashi yiwa ko wani abu ne ya zama to ya faru da ya faɗi haka sai fa qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ataj'alani lillahi niddan ni zaka sanya kishiyan Allah ni manzon Allah ma ba so ka sashi kishiya bin Allah ta'ala saboda shi yace innama ana abdullahi wa rasuluhu fa qulu abdullahi wa rasulu baya so shi ya fi so a kiraye shi ma bawan Allah yace ka sanya ni ne kishiyan Allah kul ma sha Allah wa da kace Allah ne kadai ya so ina fata mun fahimci wannan kadiya din ko mutanen mu na yi ko sai mutum ya ce cewa haka Allah ya so ka so Allah ne ya bani ka bani wannan ba daidai ba ne ko mutum ya ce laulallah wa fulan inda ba din Allah da wani ba niwa ko ka zo faduwa sai wani ya tare ka ko ka zo faduwa a keke ne ko a mota ne aka zo faduwa din sai motar sai ta kwanta sai wani abu ya dan tare ta sai ga ta kwanta amma Allah ya kaddara akwai wani dutse a wajen sai tangare ta sai bata faɗi ba inda ba din Allah
in ba din Allah da dutsen nan ba da motar nan ta fada a cikin rami. Mun gane wannan shirka ne, yin hakan shirki ne, karamin shirka ne. In ba din Allah da wani ba din Allah ya kiyaye 'yan sanda sun zo ba, shirka ne. Ka duba irin wani na abubuwan fasu ɗin ne suka zo su da kansu. In ba din Allah ya kiyaye ba da gobaran nan ya tashi, in ba din Allah ya kiyaye ba ɗan kwana-kwana sun zo kuma, hakan ma shirki ne ƙarami ba, hakan ma shirki ne ƙarami. Ka kira ɗan kwana-kwanan ka haɗa su da Allah kace a tsaye su ne su kashe wutan, amma dai Allah ya kashe wutan da 'yan kwana-kwana. To ballantana wanda ya zama to ka kira shehun ka ne kawai, wanda ba idan ya mutu. Wannan shi kan babban shirka Allah kawai. Me daidai? Ai akwai daidai kenan in ana fada cikin wanda. To menene daidai? Malam ne ce wasawabu an yuqal, abin da ya dace kuma yake daidai mutum ya ce ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Sai a zo da kalmar ne, me bambanci? Me bambanci a cikin gane? Wancan abin da aka hana aka ce kada ka ce ma sha Allahu wa shi'ita, ma sha Allahu wa sha'a fulan. Ana aka ce daidai sai ka ce ma sha Allahu thumma sha'a fulan, ma sha Allahu thumma shi'ita. Me bambanci? Thumma, kalman thumma, wancan an ce ma sha Allahu wa sha'a fulan, wannan an ce ma sha Allahu thumma sha'a fulan, wancan an ce ma sha Allahu wa shi'ita, wannan an ce ma sha Allahu thumma shi'ita. Wannan wawu wannan thumma ko? Wai, ko mutum ya ce walaulallahu thumma fulan. Ya fahimta? Laulallah thumma fulan, ba dun Allah ba sannan da wane. Akwai bambanci ba don Allah da wane ba, da akwai bambanci ba don Allah sannan da wane ba. Kaga kenan wanan nan mashi'arsa da ikonsa ta biyo bayan iko ne nawa na Allah. Amma an ka ce ba don Allah da wane ba, ka gwada da Allah da wane din nan duk ikonsu da kuma nufinsu a lokaci guda suke. Mun fahimci bambancin ko? Bayyi. li'anna domin kalman summa tufiru tartib ma'a tarahi, tana bayar da fa'ida a wajen atafi da ma'abu, tana ba da fa'idan ainihin jeranta abin amma tare da jinkirin abin da aka ambata bayan summa ya jinketa sai da wani abu ya gabace shi kafin nan. Ko ruwa ne, wane ya sha ruwa sannan wane ya gwada mai kenan, sai da wane ya gama shan ruwa sannan wane ne. Mun gane a yi hako, amma an kace wane ya sha ruwa da wane sun sha tare kenan, ba haka ba ne? Mun fahimci kadiyar yadda yake ko? To sai mu kiyaye kenan, sai mu kiyaye. Ai inda ba din karan nan a gida ba da barayi sun zo mana, shirka ne. Ba din kare ba da barayi sun shigo mana, shirka ne. Yiwa karen ya yi ta haushi, ya yi ta haushi, ya yi ta gunji, ya yi ta gurnani, su kuma sun ji tsoron kare, su biyo ta nan ya koma ta can, su biyo ta wajen can ya bi, ya toshe sai hana musu sakat. Kai ko kana ciki kai tsuru kana jiran shigowar barawo kuma ya gagara shiga saboda tsoron kare. Safiya yi kana ba da labari kace ai inda ba din karen nan ba
da barayin nan sun shigo mana kai karamin shirka me ba mu fahimta وتجعل مشيئة العبد تابعة لمشيئة الله ثم تكن سنيا son ainihin bawa ta zamanto mai bin son Allah ne kamar yadda Allah yake cewa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin wa amma wawu amma ka zo da wawu ka ce ma sha Allahu wa shi ita fa hiya li mutlaq al-jam'i wal ishtirak tana hadawa ta yi tarayya ne kamar kun yi abin tare la taqtadi tartiban wala ta'qiban ba ta hukunta ainihin ajere ne ko kuma wannan na bin wannan misali mutum ya ce shi ne ce misluhu qawlu mali illa Allahu wa anta yau ne ba ni da kowa mai taimaka min sai Allah da kai wannan daidai ne ba daidai ba ne duk faɗin duniyan nan ba ni da wani gata daga Allah sai kai daidai ne daga Allah sai kai akwai bambanci tsakanin daga Allah da kai da daga Allah sai kai akwai bambanci ne bambanci me bambanci to amma an ce sai ba wannan kalman sai din nan yana gwada me yake nan baya gwada tartibi baya gwada ta'aqibi ba wanda ya sha ruwan nan daga tanko sai audu da yake gudawa sai yana bambancewa ina hausawa kenan ko audu ne ya sha kafin tanko amma sai yana gwada cewa a sai audun ya sha ba zai yiwu ya zamanto ba wanda ya sha ruwan nan daga audu sai tanko ya gwada cewa sun sha tare ba ne za su sha tare ba ba wanda ya je tekun nan ba wanda ya je kan tekun nan ba wanda ya je kan tankin nan daga audu sai tanko akwai yiwuwar ma sun tafi tare ba wanda yake cikin motar nan daga audu sai tanko yaya daga audu sai tanko a cikin mota ba wanda ke cikin jirgin nan daga audu sai tanko me yake gwadawa abin ya fito kiliya ko to mu je mu wa hadha min barakatillahi wa barakatik wannan albarka ne na Allah da albarkanka wannan duba daidai bane me sawab kenan me daidai mali illa Allah thumma anta ko ba haka ba sai a zo da kalmar ne thumma a sai kenan sannan shi ke bambancewa sannan bayan Allah kenan sai kai bayan Allah naka kuma ke biyowa kana bin bayan mali illallah thumma anta yau bani da kowa mai taimako a duniyan nan daga Allah sannan sai kai mu duba annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da kissa na bani isra'ila mutane guda uku waɗanda Allah ya jarabce su ɗaya na da kora ɗaya makaho ɗaya ne ɗaya kuturu ne kuturu ne kalman kuturu baras kuturta ne ne kora to abin da nake so in cire a kai shine idan muka duba kadiyar yadda manzon Allah ya kawo yadda abin yake
shi wannan mala'ikan da ya zamanto bayan an ba su dukiyar nan da suka bukata an warkar da su da ya dawo ya yi kama da makaho ko ya yi kama da ainihin shi in kun ce kuturu ne to kuturu, in mai baras ne mai baras, in zabiya ne zabiya, in mai kora ne ma mai kora. Da ya zo ya same shi ya ce masa ni wani bawa ne matafi wanda duk wani dalili ko kuma wani guziri in kata biyar hibal duk wani karfi duk ya riga ya kare mu, abinci, abin hawa, kuɗi, abin da taimako duk ya kare mu. fala bala ghaliyal yawma illa billahi thumma bika, haka za ga hadisi. Yau ba abin da zai taimaka min in cimma yadda nake so in je, sai taimako ya zo min daga Allah sannan da kai. Ni mun fahimta. Saboda haka wannan kalman sannan idan da ka haɗa wani abu na Allah da wani, to kai kokarin ka sa kalman sannan karka yadda ka azabi da. Ina fata mun fahimci yadda kadiyar yake a Hausar mu ko? A yaren mu mun fahimci yadda abin matsalar take sanadi kamar me sanadinka me faɗi kalmar mana ka ji muji ga littafi a nan ka ce sanadiyan wani ne na samu wannan littafin. Allah ya taimake ni sannan sanadiyan wani. Allah ya taimake ni sanadiyan wani. Ya zo da kalmar sannan. Arabtu. To. Wa'ammal wannan tojen lafazi kenan. Kenan yanzu mun samu ɗan kaɗan ne na misali, saura kuma yanzu kenan ka dinga kakkawa duk abin da za ka kawo in dai abin zai haɗu da Allah ne da wani sai ka sanya karkasa da sai kai kalmar ne da sannan ko amma af'al, amma a ayyuka wanda kuma gaɓuɓɓa ne suke yi fa matar lipsul halka kaman sa daga, lipsul halka sa daga, ai an san daga ko akwai wanda ba su san daga ba fa ko yara ba su san daga ba, wasu 'yan manya-manyan ma ba su sani ba da ya ce suna ta zo ta yi rabka. To daga wani abu ne wanda ake sa shi a ina a damtse ina ne damtse, nan ne damtse ko kuma nan ne damtse, nan ne ake ce masa nan, wannan larabci ke tsintsiyan hannu nan kenan. A kwana biyu ba duk kalmomin da ya zama duk aka sani za a zo a manta da su ko? To shi kenan ina ce da an fahimci ne damtsin dai shi ne nan ko? To shi kenan wani abu ne daga da ake saka shi a nan, akan saka shi kamar me shi yana kama da ne guru, amma an ce guru shi a yana ake saka shi, shi kuma a kunkuni yake. Guru shi kuma abin nan daga akan sa shi a damtse. To sa wannan daga ɗin a damtse ɗin yana ɗaya daga cikin ayyuka na shirki, ƙaramin shirki ne. Dan mutum ya saka baka ce masa kafiri kai tsaye ya fita daga addini ba. Wal khayt da zare irin da ƴan uwanmu Fulani, akwai wani zare da ake na lammuka, an san lammuka ko? An san zaren lammuka? Kai ba Fulatani ne? Kana gani ne ana yi? To, zaren lammuka da ake ɗaurawa a wuya, a hannu, a ƙafa. Wannan ƙaramin shirka ne. Ƙaramin shirka, mujarradin sa shi ne ƙaramin shirka ne. Wai akan ɗaura shi ne don me liraf'il bala, don ɗauke bala'i, au dab'ihi ko tunkuɗe bala'i. Sumbuka. Akwai wani abin da aka yi wai tsohuwa sumbuka, ana zuba toka a goban gida ka je ka zaga toka
duk suka abin nan aka huta yan environmental sanitation suka huta da kai toka abin nan duk an kwashe toka an zuba a gida an zuba a hanya wai akwai wani abu sun buka zan kama hanyar shirka an yi karamin shirka da yawa ba sankarau a je a karyo bagaruwa ko gabaruwa wani ne daidai gabaruwa shine daidai a hausar bauchi ne ko to a sai aka yi gabaruwa ɗaya biyu sai a balle sai a ɗaure da lilo sai a ɗaura a wuyan yaro saboda a lokacin ana sankaro wanda suke shekara 30 zuwa ƙasa mai ba su san haka ba amma daga 30 zuwa sama sun san akan ɗaura wannan a lokacin da ake sankarau wai wannan shi ne rigakafin sankarau an jima ana ƙaramin shirka an gane ko to wannan wai ne wai wannan rigakafi ne lirab'il bala kuma shine bala'in ya zo shi kuma dan ya tashi wa mislu ta'liqi tama'im misalin sanya layu mutum ya sa layu khawfan min al'ain dan tsoron maita dan tsoron maye ka sa laya maye an san maye ko ba san maye ba ka san maye malam ba san maye ba ba wanda ya san maye mai ta ne maye mai anguwa kambun baka an san kambun baka shi ne mai ta maye shi ne shi ma kansa bai shi bai san yana da shi ba sai mai wa daga bayan ya bayyana masa cewa yana da shi amma bai san yana da shi ba wani sahabbai ne guda biyu ɗayan Allah ya masa irin can fata ɗin nan can fata ya irin tuɓewa zai ko wanka ko makamanci irin wannan ɗaya sahabin sai ya zo shi wucewa sai ya dube shi kai wannan akwai kyakkyawan fata nan shi kenan sai shararam sai wancan ya faɗi aka ɗauke shi ruwa wajen manzan Allah ba da ya tashi sai shi wannan ɗin da yake da mai wannan ayin ɗin kambun baka ɗin sai da aka zo aka wanke wasu gaɓuɓɓa aka zo aka zuba masa sai ya tashi akwai wannan ba kamar maita irin na maguzawan Najeriya ba fa shi wannan shi ba maita shi wannan ba shirki ba ne ba mutum irin wannan shi wannan shirki ne babba wato shi ne maita irin wanda ya zaunta ce maye ya kama shi wai ya kama kurwa mai kurwa ne wannan cultism ne tsafi ne cultism ne irin abin da na secret society ne shi wannan matsafa ne suke yi kuma wannan shirka ne babba ma'abucinsa da woma yake a cikin wuta shine wanda annabi la khalaqa lahu fil akhirah bai da rabo kwata-kwata a lahira akwai shi amma saboda yanayin zamani a shar'ance sai ga cewa ba za ka iya in ya kama maka abu baya da za ka iya ka kai shi kara sai ya kama ya dinga ruga ihu ya dinga cewa wani ne ya kama ni a wancan lokacin jahiliya sai su je su kama wancan din su tattalce shi sake shi an ji ba kaɗan sai ka je ya sake shi ce maye ne to akwai imkaniyar da ya zama to da ya ce sihiri ne sai a yi ma sihirin a gwada ma sifan wani kuma sai ku je ku tamki innocent sai ku je ku doki bari'i wanda ba ruwansa shi bai san ko ba ku kama tafkansa shi daman munafikin aljanin daman so yake a yi wannan abu mawancan ko kuma a'a sun hada baki ne da shi wannan mutum akwai gaba tsakaninsa da tun da gaba tsakaninsu da wani shi kenan sai je shi sai ya yi sihiri ma wani sai a ɗauko fuskan abokin gabansa sai a dinga gwada ma wannan wanda sihirin ya kama shi sai ya dinga ambatan wancan sai a je a tafkan wancan din sai ka sake shi to ba wannan nake nufi ba abin da nake nufi idan da haka zai faru ka kai ƙara kotu ba za ka ci nasara ba me yasa yaya za ka yi ka tabbatar ya kama shi gwada mana yadda ya kama shi
za ka iya da kace ya kama shi to da me ya kama shi da me ka san to abinda shari'a yake nema ai facts ne ko ba ka ba ka zo ka da shaida ka zo da wani abin da hankali zai kama amma ka zo da abin da hankali ba zai kama ba amma sai zamanto a cikin addini akwai maganinsa ayoyin alkur'ani da bisa karantarwar sunna sai a yi maganinsa ba sai kun je kotu ba sai ka gasa shi ba yana trade by bata da shi da aljani ba suna ba ni gishiri in baka manda sai ka kar aljanin ba kai ta kona shi kai ta zubga masa ayoyi su kursiyu da farkon bakara da sauran abin da laqad ja'akum irin wayannan ayoyi wanda yake na ruqya a danna masa yana ce zai kone ya ce shi muke so da ban kai gobe ka sake ba sai kun je kotu ba kenan ko ba wani rigiman sai an je kotu in an dawo bisa karantar sunna an huta amma akwai ko babu akwai sihiri Allah ma ya tabbatar da haka ko da a cikin alqur'ani ko ba haka ba wa ma kafara sulaiman wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki sulaiman wa ma kafara sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa asai akwai sihiri kenan ayyuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi tasiri ko to wa ghairiha da wani ainihin wato kambun baka mai taɗin to me yasa ya zamanto shirki karami shine ce idza ataqada anna hadhihi asbab li raf'il bala'i aw daf'ihi idan ya ji wannan abin nan da ya saka na laya ko na guru ko na daga ko kuma wannan abin da ya saka a jikin shi ko kuma bakin silai ko bakin kwabo ko bakin taro da 'yan kasuwar na haka ko bakin silai sai a saka shi a cikin ciniki wai za ka samu ciniki da yawa bakar kwandala ko bakar ficika in ba gane wancan kwabo ba lokacin kwabo yayin kwabo mai huji ya sha hannun duniya kazami ya kama wancan kazaman ta kama wannan ya sha duniya amma abin nan da yake ba irin na yanzu bane kullum ana yin sabbi ya ji jiki ko mai huji sai ya bakin kirin to in an samu yana da tsada in an samu ba a kashe shi saka shi ake a cikin asusun da ake tara kayan ciniki dan durowanka sai ka jefa shi in ka zo lissafi ma ba za ka yi lissafi da shi ba sai ka tsallake shi kullum yana cikin durowa saboda yana jawo ciniki kudi ya kawo kudi kenan ko shi ba sai wani abu kai da shi zai karu a'a yana nan ne a cikin kudi kawai to idan mutum ya kudurta haka fa hada shirkun asgarun wannan ya zama karamin shirki kullawan cewa wannan zai jawo dauke maka bala'i ko zai tunkuɗe ma bala'i ba zai zo ba wannan karamin shirka ne li'anna Allah lam yaj'al hadhihi asbaban Allah bai sanya wannan su zamanto su ne sabubba ba su ba su daga cikin asbab wanda aka ce ayi riko da shi amma kanka na ciwo zazzabi ya dame ka ka sha tansik ko ka ɗibi habbatu sauda ka haɗa da zuma ko ka ɗibi zaitun kana jin jikinka ya yi tsami kai kaza ko man hulba ko irin waɗannan abubuwa da ya zamanto abu ne wanda yake na musulunci wanda ya san da shi sai kai amfani da shi ai wannan asbab ne ko su yi kama da shan ɗaura daga ya yi kama da ɗaura guru ya yi kama da ɗaura laya shan fensik ba za ka manta shi ba saboda su irin shan fensik su shan habba su shan zaitun da makamancin irin waɗannan magunguna da za a yi ma ko a yi ma allura su waɗannan asbab akhazu bil asbab ne su ne ake ce musu asbabul adiya wato asbabul adiya ne allati la ta'sira laha ba ta da tasiri a kashin kanta ne ba mun fahimci wannan amma idza in i'taqada annaha tadfa'u aw tarfa'u al bala' bi nafsiha amma idan da zai zamanto ya ji a ransa cewa wannan abin da yasa na guru ko wannan abin da yasa na laya ko wannan abin da yasa na zare na lammuka ko wannan abin da yasa na daga a ƙashin kanta za ta iya ɗauke masa ainihin wato musiba ko za su tunkuɗe masa musibar fa hada shirkun akbar
wannan ya shiga babban shirka kuma li'annahu sai ga an yi maciji amma macijin gaba ɗayansa da harcensa da komai da komai za a ga an rubuta ayoyin alkur'ani ne da shi wani an samu wani maye a art sai ya yi bismillah amma kwanan maciji an gane ai alif lamin a cikin kwanan macijin haka za ka zamanto ka zana duk irin wannan ne abin a yi kunama amma duk rubutu sunayen Allah ne an zazzana su da shi ana ce mata ummu musa ana sayarwa je ka saya ka gani dan har sai ka saka a cikin ajjunka wai ko kana cikin mota idan da motar za ta yi hatsari sai ka ganka cikin ɗakin ka wadda ta faɗi ba mota za ta faɗi to ko razana kai kawai sai ka ganka a cikin ɗakin ka to yana tare da kai kuma kun ba ganka a cikin ɗakin ka ba in motar da ta yi irin abin da bahaushe yake ce ba kulun kubura to kai za ka fita lafiya kalau ko kuma ka je a same ka a gindin wani bishiya kawai kana hutawa kai ba za ka bugu komai ba za ka yi komai ummu musa ya saboda haka in ya shiga mota ya saba ya ji ba ummu zai koma gida zai dauko ummu musa zai dauko allansa kenan zai dauko ubangijinsa wannan babban shirka ne zai fita sai ya shafa bai ji falayansa ba ina wannan fitan ba zai yiwu ba sai ya koma gida ya dauko laya saboda yana ganin zai gamu da kaza in ya gamu da kaza ko in dai ba layan nan fa zai cutu ko zai mutu ko kaza rana za ta ɓaci wannan kaga babban shirka ne shi ne a nan ne kake jin malaman suna suke ce ɗaura laya ko kuma abu shirka ne shirki wani iri ɗaura shi na farko da itikadin za ta iya kare ka ko za ta zama sababi ba wai za ta kare ka ba akwai bambanci ko zai zama sababin hana ka kamuwa da zazzabi zai zama sababin zuwan zazzabi zai zama sababin ɗauke zazzabi akwai bambanci da kasancewan wannan abin na ɗauke zazzabi wannan abin na tunkuɗe zazzabi ko babu bambanci akwai bambanci ko to in ya zama wasu sabab ya zama kamar wani hanya kenan da kake bi wanda za ka yi preventing kanka ko hanya zai zamanto wani wasila ne kenan amma in ka ce cewa yana tunkuɗewa shi a ƙashin kansa kenan wannan shirka babba ne amma an ka ɗauke shi a matsayin sabab kamar yadda shi da fensik haka yake suke daidai to shi ba sabab ba ne shi ba daga cikin sabab shi ne kayan ƙaramin shirka mai wa mun fahimci abu sai ce wannan rataya ne da wani Allah shi ne malaman da kaji suke cewa wanda ya rataye guru ko ya rataye laya ko ya sha rubutu ko saboda waɗannan abun ba su zamanto asbab ba su ba sa daga cikin ayin Allah ta'ala bai sanya su lam yuj'al hadhihi asbab ba sa su zamanto asbab ba ni wa mun fahimta su ba sabab bane mutane ne kawai suka kirkira ina dalili da za a ce cewa ba sabab bane ka rubuta aya ne na alqur'ani ka rufe shi kayi laya da shi ka saka a jikinka ba sunan Allah ba ne sunan Allah ne sai ka saka a jikinka da zimman cewa wannan laya da ka saka a jikinka nan zai kare ka da ne daga wasu fitina ko wasu sharri sai a ce man ka zo da shirka karami wannan layan me yake ciki sunan Allah ne ko ayoyin alkur'ani ko makamanci irin wannan ka zo da shirka karami domin bai daga cikin asbab wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar na cewa tun kuɗi bala'i ko kuma kaza ko kaza da laya ake yi a rubuta aya kaza ko makamancin su baya daga ciki babban abin da ya zama to aka sani shine akwai azkar na sabah masa kai har yanzu baka san hisnul muslim bane wa har yanzu kai baka san wani abin da ake ce ma hisnul muslim ba zai karanta daga farkon sa ko karshen sa ko za ga akwai laya duk wata musiba da balahira da ya zamanto ake yi akwai kuma ainihin wato addu'an da manzon Allah sallama ya karantar hatta a lokacin da fitina yayi fitina akwai abin da za ka karanta sai Allah ta'ala ya tsare ka
karanta shi ake kasance tare da Allah a cikin zuciyarka shi yafi a bakin ya zama to ka rubuta abin kuma abin da ya zama zuciyarka ba Allah ba amma ka rubuta Allah ka sanya to wannan fa sunan Allah kenan ina ga wanda zai rataye wani gunkin wani mutum sai ga mutum ya rataye wani kato kawai a wuyansa dan addinin ba da haushi ke ka sa ko wani abu shi ba da haushi ko to wai dan addinin ba da haushi ba ka san sa ba sai ya rataya maka wani abin ka ga a gaba da baya ma dan tsabajin tsiya gaba da bayan sa ya rataya me zai masa akwai wanda suke da aqidar idan hoton wane yana cikin shagon su ba za a yi musu sata ba in yana gidansu ba za a yi musu sata ba ba mu sa akwai wayannan ba to duk wannan shi kuma wannan shi wasila wannan babbar shirka ne shi ba kankani bane Allah ta'ala ya tsare mu al-qism ath-thani min ash-shirk al-asghar da me shiga to kashi na biyu na karamin shirka shirkun khafi koyayyen shirka wancan bayyananniya ce ko a harce ko a me ko a gabuba to wannan boyayye ne shi kuma wawa shirku fil iradati wan niyyat shine shirka cikin manufar mutum da niyyar mutum manufansa da niyyarsa idan ta canza ya zamanto ba Allah bane manufarka niyyanka ba Allah bane to shikenan sai ya zamanto me kai karamin shirka kan riya kamar riya me riya yin abu don wani shi ne riya yin ibada don wani ya gani shi ne riya ko riya shi ne abinda ake yinsa domin Allah sai kuma ka yi shi don wani Allah tare da Allah ɗin misali sai kai kabbaran harrama a sallah wa ake wa kana yi ne kana kiran sunan wa sunan wani Allah sunan Allah amma a zuciyarka kana ganin ga wani a gefenka yana ganin ka saboda haka zaka burge shi kairiya mun gane aga ka zage kana ta gyaran hanya kana ta share hanya ko kofan gidan mutane ko kana gyaran kwalbati ko kana ta gyaran kwata-kwata dan a ce wani ai shi ne ba mu fahimta wasum'a ne sum'a jiyawa sami'a ya ji me kenan sum'a as-sum'atu son aji kenan ko to sum'a shine kamar ana faɗa kana ɗaura jin daɗin abin da ake faɗa ka ƙara ƙwazo akan abin da ya zama to kake saboda ka ji ana faɗa yaba ka akan wani aiki da ya zama to kake yi na alkhairi wanda yaban ya sa ka ƙara ƙarfin gwiwa don a ci gaba da me yaba ka su bayin Allah yabon mai yabo baya sa su ƙara ƙarfin gwiwa kushewan mai kushewa baya sa su kuma su yi sanyin gwiwa ne ba mun fahimta wato sum'a shine mutum ya dinga yin aiki don a dinga ji a duniya cewa shi wani ne da sum'a da riya suna kusan mai suna kama da juna ne suna kama da juna wannan shi gani ne wannan kuma ji amma duk aikin kusan abu guda ne mun fahimci bayanin ko ka an yi amalan malami buga misali ya ce kamar mutum ya zamanto ya yi wani aikin da mimma ya taƙarrabu bihi ila Allah abinda zai kusanci Allah da shi ne sadaka ba ana kusantan Allah ba sallah ana kusantan Allah ne azumi ko zakka ko aikin hajji ko umra ko sada zumunci ko gyaran kwalbati ko gyaran masallaci gyaran makabarta gyaran makaranta gyaran duk wani abu na aikin alkhairi wanda Allah ake yi don shi amma yuridu bihi sana'an nas alai shi manufansa shine mutane su yabe shi mutane su gwada shi mutane su kambama shi wani mai aikin alkhairi ne
kamar yaya malam yace in har yanzu dai baka gane ba ka an yi husina sautahu, kamar ya inganta sautinsa ya gyara sautinsa da karatun alkur'ani, ya rera ainihin karatun ƙur'anin, au ya tasaddaka ko ya yi sadaka li ajli an yumdaha don dai a yabe shi wa yusna alaihi a gwada shi bukatansa a ce shi ai kai wani ai karatu sai wani, shi bukatansa ya ji an faɗi haka, ko kuma yana yi ne don wane ya ji, wannan riya kenan, don a yabe shi wannan kuma ji kenan, jiyarwa kenan. Au ya talaffaza bizikri ko ya ɗaga harshensa da ambaton Allah, ya yi lafazi da ambaton Allah, ba ma ba wancan ba fa, karka ce wancan ake yi, shi wancan bai shigo babin ba, shi kan daman sunansa kwandon, ba shi ake ba, ni da kai muna zaune kawai dinga haka wajen ka gani, wai me nake yi kenan, me azumin ɗinka muna zaune da kai sai na haka, in ya gana gace mene mun kara magana kuma kama, wai dan a ce cewa ka shi ai baya rabuwa ne kullum ambaton Allah, kullum ambaton Allah yake, shi manufarsa kenan, ba wai yin hakan laifi ne ba, amma me laifin kenan, ka yi don a yabe ka ko ka yi don wani, ka yi don wani, balle a ce ka yi don ba da haushi, ka cika mutane unguwa da ihu, shi kuma to menene shi me ladan sakamakon me addinin ba da haushi me sakamakon sa wajen Allah, ba magana wai abin nan lafazi mutum ya furta lafazin kawai mutum ya ce ko haka kawai zaka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kayi ne laifi ne dan kai haka, abin da ake bukata kenan ko kana yawan ambaton Allah, amma sai kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar din wai dan wani ya ji, wai dan wani ya yabe ka, to wannan shine aikin ka ya zama rushashe, ana yi wa Allah ne, ana yi ne domin Allah. Shi ne yake cewa wa yuhsini sautahu, ko mutum ya kyautata ainihin sautin shi bitilawa da karatun alqur'ani li ajli an yasma'ahu an-nas, don mutane su ji shi yana rangwadawa, ba kawai don su ji shi ba, don mutane sun ji ka sai ya zama ta laifi. Yanzu na ɗauki alqur'ani ina tartilantawa dan ka ji ni sai ya zama laifi, sai ya zama ba zan samu lada ba, a'a matsalar shine fa yusnu alaihi wa yamdahu, in dai har bukatansa ya daga murya ne don a yabe shi, a ce wani mai karatun qur'ani ne, shi kullum karatun qur'ani, kai ya iya karatun qur'ani shine manufarsa, to wannan shine abin da ake cewa an ana shine riya, shine kuma shirka din karami. Me ba mu fahimci wannan. والرياء إذا خالق العمل أبطله ما يمشي رياء إذا يأي تودنيا دا أيكي يكم باتاشي نم muka yi magana muka ce ai ya kasu abin da aka ce ahbatahu ko abtalahu yana bata shi, mun fahimci da yadda yake irin aikin da yake batawa ko mun yi bayani game da cewa akwai riya idan ya shiga aiki yakan bata, akan duba irin aikin, idan aikin yana da alaka da farkonsa da ƙarshensa baka iya raba su, to idan ya shiga wannan aikin rusa sai yake daga farko har me, muka ba da misali kamar me kamar sallah, idan mutum ya yi raka'a biyu, raka'a hudu ne, ya yi raka'a biyu, ya yi raka'a uku, har raka'a hudun ma, amma a wajen yin sujuda na ƙarshe na raka'a hudun sai ya tsawaita sujudan ko ya gyara sujudan don wane ya gani, wannan daga farkon sallan har ƙarshe duk da wa'ancan duka hudun nan ya yi su ne domin Allah ba riya a ciki, amma a cikin second din nan da ya wannan kawo wannan abin ya rushe sallarsa saboda suna da alaka. Muka ce amma idan da za a ce abin baya da alaka da farko da ƙarshe, mutum yana da naira 1000 zai sadaka, sai sadaka da naira 500 tsakaninsa da Allah ba riya a ciki, amma sauran 500 din sai don a gani, 500 din suna da lada, wannan 500 din ko bai da lada. Wanne ne mai lada? Wanda ya domin Allah. Wanne ne ba lada? Wanda riyan ta shigo ciki. Kaga kenan aiki ne iri ɗaya, ko kuma dukansu kuɗi ne,
amma dai ba dukansu ne suka ɓaci ba, saboda bai da alaka da farkon neran farko zuwa naira na 1000 ba su da alaka. ni ma mun fahimci abu. Allah yake cewa fa man kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ke fata yake neman ya gamu da Allah ta'ala ubangijinsa lafiya, falyamal amalan salihan, yayi aikin kuma amma na kwarai. mun fahimci dai me ake ce ma aiki na kwarai ko to. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar ya hada wani da bautan Allah. Ahada sai zamanto da nakira, annakiratu fi siyaqin nafi, mai ka'idan malamai suka ce ta ummu. Ahada karka hada shi da mutum, ahada karka hada shi da ainihin mala'ika, ahada karka hada shi da aljan, ahada karka hada shi da dutse, rana, wata, duk abinda ba Allah ba ya zamanto ahad. Ko uwa ko uba ko ɗa ko jika ko uwa ko ƙani ko menene. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. In dai ibadan Allah ne to karka hada Allah da wani a ciki. In ka hada Allah da wani a ciki Allah bai so. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. babban abin da nake tsoro akan ku al'umma ta shine ainihin wato karaman shirka. Qalu ya rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah, wa ma shirkul asghar, me karamin shirka? Qala ar-riya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace shine yin riya. Karamin shirka shine yin riya. ni ba mun fahimta to. Wa minhu ko za mu tsaya nan kenan ko insha Allah ta'ala, in Allah ya samu na sauran rayuwa a sati na gaba insha Allah sai mu dora a yadda ya zamanto muka tsaya. Allah ya samu dace. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله. wannan yace assalamu alaikum, mallam ina tambaya ne akan sallar juma'a. Yan makaranta ne suka fara gina masallaci sai suka mai da shi na juma'a, kuma in an ba da hutu har kashi ana yi a masallacin, kuma ga masallacin juma'a a wajen makaranta. Shin sallah a wannan masallaci ya halatta
in ya halatta akwai aya ne ko hadisi Allah ya sa malam a aljanna. 'yan makaranta suka gina masallaci sai suka mai da masallacinsu masallacin juma'a suna sallan juma'a matukar dai suna makaranta suna gyara masallacinsu suna sallansu hamsalawa da sallan juma'a menene matsalar in sun kai yawan da ya zama adadin da ya kamata su yi juma'a su za su yi sallan juma'ansu sai su yi sallan juma'ansu ta yi sallolinsu hamsalawa ta yi in sun tafi daga hutu shi kenan a shararai suka je suka yi kashi in sun dawo sun ba su aiki sai su wanke masallaci dan banda a sharari wa zai amma musulmi ne ko zai iya wannan abu wallahu alam dai ala ayati halin dai najasa ya shiga masallaci amma alhamdulillah mun riga mun karanta akwai mutumin da ya shigo masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam amma da shi da sahabbai suna zaune yayi me ya yi fitsari a cikin masallaci an gwada mana yadda ake daukewan shi wannan fitsarin ko ba haka bane ba idan irin wannan masallacin ne wanda ba su yi fulo ba me za su yi masa sai su saka shabur sai a kwashe wannan kashin a kwashe shi kenan wajen akwai alama sai a yi masa ne sai a masa ruwa ya tsarkaka ko bai tsarkaka ba za a yi sallah ko ba za a yi sallah ba to sai ya ce to yin sallah a cikin wannan masallacin ya halatta ko bai halatta ba a ya waje ba ma a yi sallah a ciki dai sunansa fa abin fa masallaci za a ce kana yi sallah a ciki me za a zama to ba za a yi sallah a ciki ba mewa zai ce saboda ga wannan masallacin daman ba wata tazara da ya zama to a shar'ance aka ce sai tazara na masallaci ya kai kaman kaza zuwa kaza wannan sai ka je wajen malaman kemis su ne suke ce karka buɗe kemis sai ya kai tsakanin wancan kemis ɗin da wannan kemis ɗin kaza amma a shar'ance babu aya babu hadisi da ya gwada cewa sai masallaci ya zamanto tazaransa kaza da kaza ko sai mutane sun zamanto adadin kaza tukuna suke iya buɗe masallaci kaza babu shi daga lokacin da bukata ya zamanto ya tashi a waje kaza ko ga al'umma kaza za su iya buɗe masallaci ko ba za su iya buɗewa ba to abinan tana iya wasu ya zamanto mutane ga masallaci ya kamata amma abin da ake bukata a haɗu gaba da a yi sallah ba haka bane ba inda bisa ga so samu ne za a ce cewa kamar misalin garin nan ma gaba ɗaya a ce ai mai masallaci kwaya ɗaya ne dal ake sallah ko da hamsalawa ɗin ne ma a tashi a je wannan wajen ba haka bane ba amma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne a cikin garin Madina ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a unguwanni akwai masallatayya a unguwanni har ya kai matsayin a masallacin Annabi ma daga can unguwan kuma za su iya zuwa a masallacin ga Mu'azu dan Jabal a unguwansu akwai masallaci kuma sai ya zo shi masallacin Annabi ya sallan isha'i tare da Annabi sallama sannan ya koma kuma unguwansu kuma shine ma limamin unguwan nasu shi kuma bai halatta ya yi sallah a jan ba sai a ce cewa ya zama masjidin dirar ne ka zama yadda suke fakewa kenan masjidin dirar to in ba masjidin dirar ba imamun dirar ne kuke sa shi muku mutane limanci sai je yana karatun alkur'ani da hausa yana cewa wa gairul magarubi shi wannan rubin a ina yake sai ka cewa kana jin kai baka jin daɗi wanda zai zama to gashi a kusa da shi ne kuma shi kuma ana sallah yana karatu din daidai da tajwidi da komai ba za ka je ka wajen ba sai a ce ya haramta maka sai a ce sai ka dawo nan wajen mai garin magarubi a nan ba daidai bane ya an fahimci wannan dai kadiyar da kyau ya halatta dai a yi sallah a cikin wannan masallaci ina jin daman shine tambayar tasa ya halatta a yi sallah a wannan masallacin kuma waɗanda suke wannan aiki na fitsara wannan su kuma Allah ne mai musu hisabi Allah ya sa mu dace akwai tambaya ɗaya ko biyu faddal wa alaikum salam